muhimmanci. Baƙin ciki da ke tsakanin al'ummar mu ta yau ta Hausawa abin ya kai matuƙa, kuma akwai abu guda biyu da suke damu. Na farko dai akwai abin da nake tunani a baƙin ciki na fili, na biyu akwai kuma na baɗin. Baƙin ciki na fili shine mutum ka duba, akwai wani wanda na samu labarinsa kwanakin nan ba daɗewa. Yaro ne mahaddaci, ya haddace alƙur'aninsa, sannan jajirtacce ne, domin zan iya cewa gifted ne. Ya samu ya gama digiri ɗinsa, ya samu masters, ya samu scholarship, zai tafi America. An yi murna, ana walimar murnarsa na samun scholarship, sannan kuma walimarsa na haddace alƙur'ani da yi. A ranar da yamma zai koma gida yana tafiya da wayarsa a hannu, wasu yara suka biyo shi, suka rike wayan, suna ja yana ja, suka bubbuga masa wuka, suka sa masa wuka, suka soka masa wuka a wuyarsa, ya mutu a ranar. Shin wannan bawan Allah da ya mutu wani irin important mutum aka rasa a community? Na ɗaya. Na biyu, akwai mutumin da na sani yana aiki ne a Germany, amma yana zuwa visiting kuma contract a Ingila. Yana zuwa yana aiki a ƙasashen nan guda biyu. Yana cikin aikin nan yana turo kuɗaɗensa gida, ana siyan abubuwa, ana mai business, mutane da yawa suna ci abinci a ruwa, suna taimaka yan uwansa mata da maza. Aka wayi gari ya tashi daga Germany, ya sai ticket zai tafi England, bai sanya aka yi ba, kawai sai dai gani, kawai sai ji gaba ɗaya bai ma kaunar zama a can, kawai bai san lokacin da ya je ya sai ticket na dawowa Najeriya, ya je clearing, ya gama komai. Daga fitowar shi daga Germany a can ya aure yar Germany, ya yi ‘ya'ya kusan guda 2 ga sauran abubuwa, amma hakanan daga fitowar shi daga Germany zuwa Ingila sai ya kare kawai ya ji shi a wani gari mai hayaniya ga zafi, sai ya ji shi a Lagos. Daga ƙarshe ya wace tudu wace gangare da ƙyar iya nemo lambobi, tunda wayar sama bai san yadda take ba, hakanan ya kira, aka zo ya hadda ya samu ya dawo, ya koma gida ƙauyensu. To da ya zo abokansa suna magana, abokinsa gani gashi ke bani labari, ya ce abokinsa suna magana, yake tambaye shi wai ya aka yi, me yasa ya dawo, saboda bai fi wata 8 da komawa ba, ya aka yi dawo. Ya ce wallahi shi yanzu bai san yadda aka yi ya dawo ba, shi dai kawai ya wayi gari ya gan shi kawai a Lagos. In ka tambaye shi bai san yadda ya aka yi, yaushe je ya clear ticket din shi, ya waye har ya zo Lagos, duk bai san yadda aka yi ba. To da aka je ana da yan addu'o'i da sauran abubuwa, karshe dai wacce ta mai wannan abun kishiyan mahaifiyarsa ce, wai dan dai ba ɗanta bane ya samu wannan damar, ɗan kishiyan ɗin. Ina mai tabbatar muku wannan babban injiniya ne wanda Najeriya ma za ta yi alfahari da shi, domin yadda ya fara tasowa, ƙasa suka fara neman shi. Injiniya ne wanda irinsu yanzu ake nema a duniya. Ta cuce shi, ya dawo gida ya manta komai da yake kai, ga 'ya'yansa can, ga aikinsa nan, ƙasashe 2 yake aiki da su, wata ƙasar ma tana neman shi. Ƙarshe ya dawo gida ya manta duk abubuwan da ake ciki, ba komai a kan shi. Da ƙyar aka ci gaba da addu'o'i da sauransu, ya ɗan fara tattuna wasu abubuwa, har yanzu haka yana nan. Wanda ba wannan labarin bane ya kawo, amma da zan ƙarasa muku da ƙarshe yadda abu ya kasance. Amma to wani irin important mutum ne shi ma wannan aka rasa. Abanda akwai wani wanda na sani shi ma gifted ne, amma aka samu wanda colleague ɗin shi a nan arewa Najeriya, yana final year, suka mai abin da suka mai, ya haukace, sai dai ka ji na faɗan sunayensu, wanda har da haukan nan nashi duk problems ɗin da ka kawo masa na mathematics ko sauran topic zai solve maka kowane irin problem ne. Sannan in yara da aka gano shi, yara in suna exams ko wani abu kuma an ba su assignment, sai su zo su dinga taruwa mai, yana solve ba musu. Ƙarshe da ya zo sai fara wani lokaci kawai sai ka ji ya ce ma yaran nan, ku je ku yi karatu, ku je ku yi karatu, za ku zama wani abu, ku je ku yi karatu. Sun cutar da al'umma. Wannan mutumin a ƙauyen da ya taso, na tabbatar muku da tuni a yankin gaba ɗaya ana alfahari da shi. An cuce shi. Wanda irin mutanen da suka fara tasowa saboda ɗan wani ƙaramin abu, sai a je a mai ko asiri, a haɗa baki da gurɓatattun malamai, ko a je a turo ɗansu 'yan ta'adda su zo su kashe shi. Babu gaira babu dalili, saboda kawai interest na wani abu. An rasa important personality. Saboda haka ina so in jawo hankalin al'ummar mu, magana cewa rayuwar nan dai ba dawoma za mu yi. Sannan kuma ci gaban nan dole a cikinmu ne zai fita. Matashi wanda aka san mai kokari ne, a yi supporting ɗin shi maimakon a discouraging ɗin shi. Sannan wannan abubuwan da ake na hasada, mutum zai tafi guri kaza, a je a shiga a fita, a disqualifying ɗin shi, ko kuma a je a shiga a fita, a yi masa wani abu wanda ba zai samu komai ba daidai ba ne.
mutum ko ya zo da abu na cigaba community ai supporting din shi ai encouraging din shi ba kai zaka bashi ba Allah ne zai bashi da kuma jajircewan shi in ya dawo kuma zai taimake ka. Idan mutum a community ya zama wani abu ba shi kansa zai taimaka ba, zai taimaki family sa, zai taimaki friends sa, zai taimaki mutanen da suke community din, sannan kasar ma zai taimake ta dan zai kawo uwa na cigaba. Saboda haka ina roƙon al'umma namu na Hausawa, namu na Afirka, domin wallahi wannan bakin cikin ya fi yawa a Afirka. Turawa ba san da wannan ba. Yau bature idan ya taso kullum babu wani tunani na ci baya ko kuma tunanin bakin ciki, no, sama daga wani level din wani zai buɗa masa ya je wani level din, daga wani level din wani zai ƙara buɗa masa ya je wani level din. Amma mu fa daga level din da ka tsaya burin wani ma ka iyo kasa ne. Shi yasa ci gaban su kullum wato hawa yake yi, mu kuma ci gaban mu kullum kasa yake yi. Mu muke kasa da kanmu, su kuma su suke sama da kansu. Ko yaya ya rotun sai da dan ilimin sa a kasan turai za ga cewa duk abin da aka san zai taimaka masa wurin ci gaban sa kawo shi gabato mai ake yi. Wallahi mutum ɗaya wani foundation zaka je ya dauki nauyin shi ya mai wani abu kaza, wani foundation kai yace okay ni zan mai kaza, ba dan uwansa bane ba community sa bane, amma zai ci gaba, kasan za ta ci gaba. Su za a ce yau turawa na kasa kaza sun ci gaba, amma banda mu kai tunani idan dan uwanka Bahaushe, dan uwanka dan Najeriya, dan uwanka dan Afirka ya zama wani abin alfaharin ka ne. Amma mu duk babu wannan tunanin. Mu yan adam ne fa, ya kamata mu gane cewa mu yan adam ne. Shi sa turawa zaka ji suna kiran mu da sunayen dabbobi daban-daban, wanda kuma yana reflecting halayyar mu. Wallahi da halayyar mu na waɗansu African gara halayyar wasu dabbobi. Me amfanin bakin cikin da ba kai zaka ba mutum abu, ba kai zaka masa ba, Allah ne zai masa jajircewan sa. Ka yi supporting din shi, ka taya shi addu'a, ka kuma ba shi dama da kake da shi ya zama wani abu sai ya taimaki al'umma. So to me